Sojojin Najeriya sun kashe 'yan fashi 50. Hedikwatar tsaro ta sojojin Najeriya ta ce ta yi nasarar kashe 'yan fashi 50 a ƙauyen Kurye da ke ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda a jihar Zamfara. Sanarwar da shugaban sashen yada labarai Manjo Janar John Inance ya fitar a jiya Lahadi ta ce dakarun sun gwabza da miyagun ne tare da taimakon jiragen sama. Ya ƙara da cewa soja 4 sun ji raunuka yayin fafatawar, inda suka kwato dabbobi guda 334 da 'yan fashin suka sata. A gefe guda kuma wasu dakarun da aka tura garin Dunya da ke karamar hukumar Dan Musa ta jihar Katsina sun kwato dabbobi guda 62 daga 'yan fashi waɗanda suka tsere bayan sun hangi dakarun. Rahotanni daga jihar Kaduna sun ce 'yan fashi sun kashe akalla mutum 3 ranar Asabar a ƙauyen Kamaru da ke karamar hukumar Kauru. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Lawal Zaria, Duniyar Labarai.